ce zuciyarka mai gida. To wai ni dan Allah me ya laifi na? Ni ban san magungunan da zan sha ba kuma ban san ina zan je ba. Ai da sai ki zo sai in miki bayani Amina. To wai ni da yake ta matsa min ma ƴaƴan nan duka na guda nawa na haifa ne. Ki daina wannan zancen Amina. Duk abin da mai gida yake yi yana yi ne domin ya tsara mana rayuwa mai inganci da mu da 'ya'yanmu gabaki daya. To yanzu ya zan yi? Abin da nake tunani ko kuma mu je kemis din inda na samu na aka samu. Wannan kuma shine farkon sawaki da kike son ki yi. Kamata yi mu kirawo mutanen su zo har gida yanda za su koya mana yanayin tsarin iyali din nan kuma wanne ne zai karbe kin da kin ga abin na kala-kala ne. Gaskiya ne. Kin gani ina da namban su. Mu je daki insha Allah in dauki namban su in baki. In mai gida ya dawo kika gaya mai na san in Allah ya da zai ji daɗi. Kamar yanda COVID-19 ta zo mana bazata ba tare da mun shirya mata ba. Kada mu bari daukan ciki ma ya zo mana a hakan. Don haka za mu iya zuwa shagon sayar da magunguna mafi kusa da mu domin mu siyi maganin tsarin iyali. Ko kuma mu tabbata cewa mun ziyarci yanan gizon www.konga.com domin mu yi odan maganin tsarin iyali za a kawo mana kyauta har kofar gida. Sannan kuma za mu iya tura WhatsApp ko kuma sako ta namba kamar haka. Ko kuma za mu iya kiran namban waya kamar haka. Shi ma kiran nan kyauta ne. Wannan sako ne daga Society for Family Health da amincewan Federal Ministry of Health.